ɗaunoyin shirin na Abdulsamad Abdulkarim Ɗanbani for member of Bichi. Abokina Allah ya ba shi abin sharaɗar gwamna. Amin. Abdulkarim Abdulsamad Ɗanbani member of Bichi. Amin. Ai wannan addu'a ta ka addu'a ce mai kyau. Wannan kaga idan muka samu Abdulsamad Abdulkarim Ɗanbani a Bichi, ai kakar mu ta yanke saka. Idan muka samu Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi kuma a matsayin gwamnan Kano, tona mai na ba mu ba koke a Kano. Saboda kaga mu matasa shine mu farin ciki mu idan muka samu matashi na matasa wanda yake ta matasa ba tun yake ta matasa. Don haka insha Allah zaɓi mai zuwa Allah ya cika burin mu, Allah ya bawa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa gwamnan Kano, Abdulsamad Abdulkarim Ɗanbani, Allah ya baka member of